Shin kai ma kana fama da irin matsalar da na dinga fuskanta a baya lokacin da na buɗe YouTube? Matsalan shine lokacin da kai bidiyo kai posting ɗin shi sai kaga baka samun mutane suna subscribing ɗin channel ɗinka, ba ma ka samun views ɗin da ya kamata su zo. So a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanya da zaka bi ta yanda zaka ringa samun views wanda zai taimaka maka wajen growing YouTube channel ɗinka, kuma kana samun subscribers, kana samun baƙi suna shigowa cikin channel ɗinka. Da haka idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin tawa baka danna alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe ta yanda duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo irin wannan zaka same shi da wuri-wuri, sannan ka yi liking bidiyon domin algorithm ya tura shi don mutane da yawa su gani kuma su amfana, sannan ka share wa family and friends su ma su gani su amfana. Na sani idan ka kasance YouTuber, ka kasance content creator, abu ne mai ciwo ka zo kai bidiyo ka ɗau lokaci amma kuma in kai posting ɗin shi ya zama na bai reaching yanda ya kamata ba. So akwai hanya da zaka bi wadda za ta taimaka maka wajen reaching wannan bidiyon. Idan ka buɗe YouTube channel kar ka ce zaka ringa bin mutane kana roƙon su don Allah su ma subscribing da waye, ba za su yi ba. Saboda duk wani abu na ci gaban ka mutane su ba su damu da shi ba. Sai dai lokacin da kai growing ka zama wani abu, a lokacin ne zaka ga mutane suna bibiyar ka. Amma lokacin da kake wahala kake so a taimaka maka gina channel ɗinka ko kake son ka gina account ɗinka, ba wanda zai taimaka maka. So abin da ya kamata kai shine idan ka kasance kana yin Facebook kuma ya kasance kana da followers, matuƙar dai followers ɗinka at least sun kai 1000 ko sama da haka. So abin da zaka shine duk lokacin da ka ƙirƙiri bidiyo, so thumbnail ɗin da kai amfani da shi na YouTube ɗin nan sai ka je ka ɗora shi akan posting ɗinka, ka yi sa shi a matsayin posting. A saman posting ɗin ko a comment section sai ka sa link ɗin bidiyon. So wannan zai taimaka mutane su gane link ɗin kuma su shiga bidiyon ka su kalla. Sannan idan ba wannan strategy ɗin ba, zaka iya sharing link ɗin direct, kai sharing bidiyon direct zuwa Facebook. So in kai sharing direct zuwa Facebook, wannan zai sa duk mutumin da ya clicking kai tsaye zai kai sai kalli bidiyon kuma zai ma subscribing, musamman in ka kasance kana wani creating content. Wannan zai taimaka maka kwarai da gaske. Da haka you should kai apply wannan future din, insha Allah za a samu improvement daga yanda ake. So wannan shine karshen bidiyon. Idan kun ji daɗin bidiyon kada ku manta fa ku yi liking din shi, sannan kada ku manta ku yi subscribing wannan channel din, kuma za ku ƙara mun ƙwarin gwiwa kwarai da gaske wajen ci gaba da kawo muku videos makamantan waɗannan waɗanda za su amfana.